أنا متسمع في رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا يواجه ساكت عجيبنا ومن كريتنا لا يواجه ساكت عجيبنا ومن كريتنا ولا شنبر كوكو شي فارر دكوي أحد كد كابو يا علي جواب جمر وقاتا سيد كيتك ربنا اللهم ساكت ما يعيرا ومن ولك يا دوسين ومن رزق فوقنا فنسارا دم كيتك زلزلالي سرقد والسلاتي بنبو ومقررتي مين يمتلك مشي ما يتزفزر دكاو عليك تيتك أجارني في بيت سارا كبش أكي سورة وذكرا كدكي بشركال دكو يا أكي محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. sun ba da ransu kansa sun mace auliya mata da ne take nuna hanya mai da kanka kamar su shakati jani da shi da ni ce gaba ya siya ma abun ya gurgi shira ce ku fada ma matata ta kasha ta dai kowa ya tike kai suwa ta duka musu ne ba gaishe da sarki Allah ya kashe mu da san aiki taskar da ke dore da abin jamalati ka san inuwar da na je aka yi mini zama abin jamalati har yau zuciya bata bar abin ya kai ne gida ya so sai diri take sarki na ce ga ka ga riba assalamu alaikum mustafa annabi na ce Allah ya kashe mu da san aiki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amin assalamu alaikum kashin salama da sanyi da ne kai mun sidira da duk da fatinka da sintiri ne kira Allah ruwa da bane duniya ya masoyin asali rayuwa duka fansa ni da kai nake zuciya da dade kunin bukatar ganinka kullum ciki take shafan nisa annabi ko me zana maka Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mata ya da tafsir ana mata kai suke